Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkan kuma da sake kasancewa da ni a cikin wannan tasha mai albarka. Dan uwa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar kararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za ta yi gaggawa sanar da kai. So kamar yadda ka kalla a title na wannan bidiyon, yadda zaka samu kyautar katin naira 10,000. Really so wannan ba wata hanya bace mai wahala, kuma wannan katin ba wani bane wa zai baka illa ni da kake ji a cikin wannan bidiyon. So hanyoyin da ake bi a samu wannan katin ba wasu hanyoyi bane masu wahala, kuma hanyoyin da ake bi a samu wannan kati so hanyoyi ne kwaya biyu. Zaka samu kyautar katin naira 10,000 so if you are so lucky, kuma zaka samu kyautar wato ainihin naira 20,000 for free. So hanyoyin da ake bi a samu wannan kyautar katin shine hanyoyi ne kamar haka. So hanya ta farko ita ce in a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka duba a description na wannan bidiyon za ka ga inda na ce ga link din. So kana danna kan link din zai tafi ma da rubutu zuwa cikin WhatsApp naka. So abu na farko da zaka yi shine zaka tura wannan sakon da ya je ma da shi akan keyboard naka. So sai kuma kai saving number da bintukur tech. So kai ma kuma idan ba a YouTube kake kallo ba, ka duba a screen na wannan bidiyon inda ya bayyana ma, to zaka dauki wannan number so sai kai saving nata. So bayan kai saving nata sai ka tura, kai ma kawai sai ka tura mun sako. So ko irin gaisuwa ne haka nan, so ni ma sai ka tura mun, so sai ka tura tare da sunanka. So ni ma zan saving wannan number taka. So kaga at that time kenan mun fara sharing ne status. What I mean shine zaka kalli status dina, zan kalli status naka. So idan Allah ya kai mu 10 ga watan August da zamu shiga, yau muna 31st July 2022. to idan Allah ya kai 10 ga watan August insha Allah, kana misalin karfe 10 cicif, kana zuwa duba status nawa zaka kalli katuka barkatai, to sai ka zabi wanda. To amma sai dai kai sauri, domin masu sa katin suna da yawa, masu kallon status suna da yawa gaskiya. So idan ka sa na farko ka ga bai shiga ba, to sai ka je zuwa na biyu, ka samu dai kai ma ka yi da wurwuri, domin gaskiya masu kallon status suna da yawa. To wannan shine. Ma so if you are so lucky zaka samu irin katin 1,000, 2,000 har ma zuwa 10,000. So ba iya katin 10,000 za daura ba, katukan suna da yawa. Zaka iya tada katin 500, zaka iya tada na 200 ko na naira 100, zaka iya wato kamar katukan da zamu daura sun kama daga MTN, Airtel, ina ga su kadai din nan zamu daura. So majority dai su kadai zamu daura. So abin da nake so da ku shine ku garzaya ku saving wannan number. So wannan ita ce hanya ta farko da zaka samu kyautar naira 10,000 really. Wannan shine. So sai kuma hanya ta biyu shine referral content. So abin da nake nufi da referral content shine gayyato abokanai. So yanda tsarin namu yake shine, so duk wanda yake so ya shiga wannan tsarin namu na referral content, ya duba a description na wannan bidiyon, zai ga inda na ce ga link din shiga gasar. So kana danna kan wannan link, shi ma zai tafi ma da rubutu akan keyboard naka. So abu na gaba da zaka yi shine zaka tura wannan rubutun. So ni kuma a wannan lokacin zan yi kokari na turo ma link naka. So zan dan tambaye ka wasu bayanai, to zan turo ma referral link naka wanda zaka turawa abokananka. So abin da zaka yi shine bayan na turo ma wannan link ne, so daga nan zaka fara share nashi zuwa yan waka abokan arziki. So duk wanda ka tura mai da sun samu ya saving number shi ma. To idan yayi saving number, so idan ya saving number, abin da zaka yi na gaba shine duk wanda ya saving, duk wanda ka tura referral ne naka, to zai na counting daga wajen mu. So duk wanda ya duk wato ainihin wanda ya zo na daya a gayyato mutane, za mu bashi kyautar naira 20,000. wanda ya zo na biyu a gayyato mutane za mu bashi kyautar naira 15,000. wanda ya zo na uku a gayyato mutane za mu bashi kyautar naira 10,000. So wanda ya zo na 4 da na 5 da na 6 za mu basu kyautar naira 5,500. So wanda ya zo na 7, na 8, na 9 zuwa na 10 za mu basu kyautar naira 2,000. So wanda suka yi kokari kuma ba su fito a cikin wannan top 10 din ba, za mu yi kokari mu basu kyautar data da kuma recharge card. So idan ya kama su ma za mu iya tura musu kuɗi, wata amma su din ba mu specify yanzu haka abin da za mu basu ba. To wannan su ne hanyoyi kwaya biyu wanda mutum zai samu kyautar naira 10,000, katin naira 10,000 da kuma kyautar naira 20,000. So if you are so lucky zaka iya samu wannan ne really. So abin da nake so da ku shine, duk wanda yake bukatan shiga referral contact namu zai duba a description na wannan bidiyon, ko kuma ya mun magana akan wannan number da ta fita a screen na wannan bidiyon. So yana mun magana, zan
idan zaka mu magana, idan ka je mu magana ka ce kana so ka shiga wannan gasar referral content namu, so a wannan lokacin zan turo ma referral link wanda zan dan tambaye ka wasu bayanai, but it's so personal. So zan tambaye ka a wannan lokacin kuma zan tura ma wato ainihin referral link naka, so sai ka fara inviting mutanen ka. So akwai kuma referral commission. Referral commission shine misali kai sai ka karbi referral link a wajena, so kuma kai kana so sai a cikin wanda ka tura shi ma yana so ya inviting mutanensa. So a wannan lokacin idan ka tura mai duk wanda ka turawa to kana da kyautar naira 500 for each person wanda yayi kokari, amma ba instantly za mu tura ma ba, shi ma muna counting ne a referral commission kenan, to amma level 1 ne kadai. So wannan shine cikakkiyar hanyar da zaka samu wannan kyautar katin naira 10,000 da kuma kyautar naira 20,000 is for free. So ba mu bai dan daura kati bane za mu muka sa ku koyi wannan referral content din, muna daura update wanda na san duk wanda ya yi saving number insha Allah zai karu. So kuma sometime muna dan daura katika lokaci zuwa lokaci domin yi nishadi. To wannan ina ga ita ce cikakkiyar hanyar da mutum zai samu wannan kyauta. So kuma ku kasance da mu a cikin wannan tasha domin samun kayatattun bidiyo wanda insha Allah yanzu zamu ci gaba da kawo muku bidiyo yanda ya kamata. To ina ga duka dai anan muka ka karshen wannan bidiyo. Idan ka ji dadin wannan bidiyon, kur ka manta danna mana alamar like domin bidiyon namu ya samu yaduwa a YouTube. Muna godiya.